kiwoce. A cikin shirin namu na yau, menene alfanun kafa kungiyar gama kai ta makiyaya? Yaya za a kafa wannan kungiya? Kuma waɗanne matakai ake bi domin ta samu karɓuwa ga gwamnati? Duk a cikin shirin namu na wannan mako. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani ɗauke da shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwoce-kiwoce. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS. Na ko kada mana tambarana yallo gaba rago ya faɗi. Akan ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Wannan kenan yana nufin idan makiyaya suka haɗa kai suka kuma kafa ƙungiyoyin gama kai suna samun sauƙin cimma manufofinsu da samun cin gajiyar wasu shirye-shiryen gwamnati masu alfanu ga su makiyayan. A cikin shirin namu na yau, muna tare da wani ƙwararre a sashen wayar da kan manoma da makiyaya na nan ma'aikatar bincike wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria domin tattauna wannan maulu'i. Malam Aliyu Abdullahi, barka da wannan shiri. Assalamu alaikum makiyaya. Abu na farko da za mu so mu sani ne ake nufi da wannan kungiya ta gama kai, ta haɗin kai, ta taimakon juna. Jama'a makiyaya, idan aka yi bayani dangane da jam'iyyun gama kai na makiyaya, watan manufa a nan ana kiran ga su makiyaya su zo tare su haɗa kansu domin taimakon juna da cimma alfanu da bukatuwan da suke da shi na wajen kiwace-kiwace. Domin kowa ya sani cewa kowa hausa ma sukan bayanin cewa hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, kuma tsintsiya kwara ɗaya ba ta shara. Amma da zaran cewa an haɗu tare to za a gudu tare a tsira tare. To matuƙa kan wannan jam'iyyun gama kai suna da alfanu da dama, wanda a cikin bayanan mun Allah su da za ku ji mafi yawancin amfanin da ke tattare da jam'iyyun gama kai din nan ga ku makiyaya a wannan lokaci da muke ciki. Shin wai menene ma alfanun da ke tattare da kafa irin waɗannan jam'iyyu na gama kai? Hakika jam'iyyun gama kan nan yana da amfani sosai, kamar yadda na fara bayani kafin wannan tambaya taka. Na farko dai idan aka ce an haɗu, to ita wannan kungiya dama kafin ma haɗuwanta zai zamanto suna da manufa, me burin su na kafa wannan kungiya. Dole ya zamanto cewa kungiya tana da manufa da suke so su cimma da kilo wannan. Ga misali yanzu ga su makiyaya, in a ce suna haɗu da kungiya ne a kungiyance suke, za su iya zuwa domin su nemo amfani da zai cimma da zai taimake su wajen kiwon su da suke, ko samun ingantattun ko kwararrun ko lafiyayyun dabbobi, wanda in mutum shi kadai ne ya ce za shi nemo irin waɗannan ingantattun dabbobi zai zama to matsala. Na ɗaya kenan. Na biyu, in kuma ko da abincinsu ne ba ma irin mafi yawancin makiyaya da suke samun matsala lokacin rani, in an ce yau sun haɗu a tare ne a kungiyance, za su iya haɗuwa a kungiyance su je su nemo abincin dabbobinsu ta cikin sauƙi, wanda inda mutum ɗaya ne zai tafi shi kaɗai ba ƙaramin wahala zai sha ba, kuma ba ƙaramin kuɗi zai kashe ba. Amma aka zo tare, duk wasu samun taimako daga hannun gwamnati ne ko hannun bankuna ne ko ƙungiyoyin ma da suke taimakawa jama'a waɗanda ba na gwamnati ba, in a kungiyance ne to za a fi samun cimma wannan bukatuwa fiye da a ce makiyayi shi kadai zai tafi domin samun wannan abubuwa. Yana ana magana ne game da jam'iyyu, ko da yake kada mu ce jam'iyyu wasu tsammanin ko ana nufin harkar siyasa ce. Haka ne. To amma dai abin da ake nufi ala ayi halin shine wato kungiyoyi irin na gama kai wanda makiyaya da manoma ke kafawa domin cimma wasu burace-burace nasu, kuma domin samun wasu abubuwa a cikin sauki. Na'am. Idan makiyaya suna su kafa irin waɗannan ƙungiyoyi, waɗanne matakai ne ake ɗauka wajen kafa wannan ƙungiya? To makiyaya, duk makiyayan da suke da buƙatuwan kafa wannan jam'iyyun gama kai na makiyaya, ga alal misali, tunda muna magana ne akan yadda za a kafa ƙungiyar jam'iyyun gama kai na makiyaya. To mataki na farko ya zamanto cewa su waɗannan makiyayan su zamanto cewa sun haɗu suna da jama'ar da za su kafa wannan jam'iyyun gama kai na makiyaya. Ma'ana a nan su haɗu isu su tabbatar cewa suna da akalla daga mutane 10 zuwa 25,
mataki na fari kenan, ya zamanto cewa akwai waɗannan 'yan kungiya a cikinsu, sai kuma su kafa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan kwamiti na su jama'a wanda za su kira taro da duka waɗanda suke da buƙatuwan kafa wannan kungiya su san juna. Amfanin zuwan kiran wannan taro na fari kenan domin su san juna su waɗanda za su kafa wannan jam'iyyun gama kai na makiyaya. Bayan sun wannan taro na fari, kamar yadda ne bayani a fari, a cikin wannan taron ne za su zaɓi ɗan kwamiti da zai zauna ya tsara musu ga bukatuwansu na kafa wannan kungiya da dalilin da yasa suke so su kafa kungiya. Domin ba kungiya da za ta kafa ba ta da manufa. Dole kungiya ta zama cewa tana da manufar da take so ta cimma. In ko bata cimma wannan manufa ba, to ya kamata dole su zauna su ga cewa menene matsalolin da yasa ba su cimma wannan manufa ba. Tun daga farko ya zama cewa waɗannan kungiya ta makiyaya ga burinsu, ya Allah suna so su faɗaɗa amfani noman a kiwonsu da suke ne na neman cewa dabbobinsu su bunƙasa, su zama cewa ba sa asara, ko lura da lafiyan dabbobin nan nasu cikin lokaci, ko da matsaloli ne su san waɗannan wurare za su je su nemi taimako da Allah daga wajen gwamnati ne ko hukumar bunƙasa aikin gona na jihohi da suke kusa da su, ko ƙananan hukumomi ma, tunda ko ina ma akwai shashin lura da lafiyan dabbobi. In suka tafi a ƙungiyance, to wani yana da mataki na fari dai su zamanto cewa dai akwai jama'a 'yan kungiyar nan su fara daga su 10 zuwa akalla 25, mataki na fari kenan. Bayan wannan kuma za su nemi bukatuwa ga wajen shi mai yi wa kungiyoyin rijista a kowane ƙananan hukumomi, a kowane ofis da ake yi wa musu rijista. To dole ya zama cewa sun kai bukatuwansu gare shi. Shi kuma wannan jami'i mai yi wa kungiyoyin jam'iyyun gama kai rijista a kowane ƙaramar hukuma zai zo ya duba ya ga yiwuwar cin wannan kungiya tana da karfin da za ta tsaya da karfin da kahuwanta ko kuwa, domin a nan in yazo zai ga bukatuwansu ga kuma wurin da suke, shin to sun cancanta ko ba su cancanta ba. In ba su cancanta ba, to a nan ne ya kamata cewa ya ba su shawarwari, ya Allah ko rashin karfin nasu ko yawan su bai kai ba su kafa wannan kungiya, ko ku da tsargogon manufan nasu bai daidaitu ba da yanda zai zama to cewa su kafa wannan kungiya. To kusan waɗannan su ne mataki. In har sun samu wannan, shi jami'in gama kai na karamar hukuma da yake rijista, in ya duba waɗannan bukatuwa na 'yan jam'iyyun gama kai da suke so su gabatar da wannan koko su kafa wannan kungiya, to in sun gamsu, to shikenan sai kuma aka ga mataki na gaba. Kar dai a manta, ana sauraron shirin kyauce-kyauce ne wanda kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria a duk lokaci irin wannan. Kuma bakonmu na wannan mako Malam Aliyu Abdullahi ne mai bayani akan kafa kungiyoyin gama kai na makiyaya. Kafin mu ci gaba ga wannan. Gaishe ku. Yara da mun waka mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen arziki. Gaishe ku. To yanzu kuma shirin zai ci gaba. Misali, in an zo ana so a tara mutane waɗanda za su zauna, waɗanne irin mutane ne kamata a ce an zauna da su? Shin akwai abubuwan da ake la'akari da su, kamar a ce ilimi, kamar a ce aikin da ake ana son kowa ya zama cewa shi ma yana in kiwo ne misali, ya zama cewa kowa duk wanda za a zauna da shi ya zama cewa makiyayi ne, ko dai? To kamar yadda muka bayani, tun da mun ɗauki kusan wani shashi ne daga wasu fannoni na aikin gona, wato na kafa kungiyoyin makiyaya. Saboda haka tunda wannan kungiya ta makiyaya ce ake so, to lalle ne ya zamanto cewa dan kungiyar nan da zai zamanto wanda zai zamanto dan kungiya a wannan jam'iyyun gama kai na makiyaya zamanto makiyayi ne. Domin da Allah muna magana ne kan yadda za a kafa kungiyar manoma, to dole ya zamanto cewa manomin nan ma in za mu iya tunani cewa hawa ne, shin manomin masara ne ko kuma manomin waken soya. In wannan kungiyoyin duk akwai hanyoyin da za a kafa irin waɗannan kungiyoyi. To amma a takaitawa, tun da wannan kungiya ta kungiyar makiyaya ne, to ya lalle ne ya zamanto cewa dan kungiyar nan ya zamanto dai makiyayi, mataki na fari kenan. Akalla kuma batun shekaru, wannan in dai mutum akalla ya zamanto cewa ya mallaki hankalin kanshi, zai iya zamantowa dan kungiyar nan.
watan ba a kai je a ce akalla dan shekara kaza ba a'a babban dai muhimmancin abu dai ya zama to cewa akalla dai ya je balaga yana da hankalin kai ya san abin da yake yin shi ba kuma yawan shekaru a ce ko ya kai ai ya tsufa sosai ba zai zama to dan kungiya ba a'a wannan bai cikin kaidar kafa kungiya. To ka ce akwai zaman da za a yi, so zama kamar kai a ganin ka a matsayin ka na kwararre kuma masanin wannan harka, a ganin ka zama nawa ya kamata a yi sannan a kai ga mataki na farko na ainihin kafa kungiyar? To dangane da wajen zaman da zaran cewa kamar yadda ne bayani da fari cewa inda an samu mutanen da za su kai akalla daga 10 nan zuwa 25, to a zama na fari nan ya kamata kowa ya gabatar da sunan shi a fahimci juna a san juna. A zama na mataki na fari kenan ko taro na fari kenan. A bacin wannan a sai a sake sa wani lokaci kuma da za a sake zuwa domin a kafa wannan kwamiti wanda zai shi ya zamanto cewa zai tsara kungiya dokoki da bukatuwansu da manufarsu na wannan kafin su sake zama akalla ko na uku, domin yana da bukatuwan cewa a san juna a gamsu duk dan kungiya ya zamanto cewa in ya gamsu da waɗannan ka'idodi da wasu abubuwa da ake bayani akan kungiyar nan, in kuma yana da wani gyara ne ko wani abu da bai gamsu da shi ba, to tun kafin tafiya ta nisa ya zama cewa an faɗakar, domin wannan abu ana so a gudu tare ne a tsira tare, kamar yadda na fara bayani da fari. Bai zama cewa ba zai kasance cewa sai bayan abu ya nisa ce a aida da fari da ina da niyyar in faɗa abu kaza, to amma a fahimci junan nan kafin sannan an gamsu kafin tafiya ta nisa kan sai ana ya zama cewa ana tukka ana warwarewa kuma daga baya. To sai mu je ga zancen rijista, tunda ka ce kungiya dole ne a yi mata rijista. To ko akwai illa in ba a wa kungiya rijista ba? Kwarai da gaske, kamar yadda yake bayani yanzu ka san cewa kuma ba ma ga akalla ita kungiya ba, ko ga mutum ne a rayuwa a yanzu wacce muke ciki ta wannan lokaci, in har ka ce kai ka mallaki wani abu, ga misali ko ilimi ne, ka ce kana da ilimi iri kaza, abu na fadi da zai tabbatar cewa kana da wannan shine takardar shaidar ka mallaki wannan ilimi. To haka ita ma kungiya take, da zaran cewa kun kafa kungiya, to mataki na fari ko babbar shaidar da za zama cewa ku kungiya ce sananniya ta hanyar gwamnati ta san da zaman ku, kuma za ku iya zuwa ko ina ne ku nemi abin da kuke bukata domin cimma buri, shine samun wannan rajista. Da zaran kun samu wannan rajista, to a hakika kuna da babban makami a kungiyance wanda za ku iya fuskantar duk wani abu da kuke da bukatun nema a ko ina ne a ƙasar nan. Amma da zaran ba rijista, to wannan kungiya dai suna dai take da shi, amma ba kungiya bace wacce take cikakken kungiya wacce kuma akalla in an kira ta za ta yi amsa kuma za ta yi tsayawa da kafafuwanta. Ba a san da ita ba, ba a san ma da ita ba kenan. Kamar ma ba ta ne, in dai kungiya ba ta da rijista, to kamar ma dai ba ta ne ma dai kawai. To Malam Aliyu Abdullahi, gashi ka koro bayani amma lokaci ya yi mana halinsa. To masu sauraro, sai kuma lokaci na gaba mu kawo muku karashin wannan bayani a cikin shirin kiwace-kiwace na gaba. To anan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta ma'aikatar bincike wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke jami'ar Ahmadu Bello Samar Zaria NAERLS, akwatin gidan waya 1067 Samar Zaria, lambar tarho 08035 sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijani ke cewa mu huta lafiya.